Ga dukkanin masu bibiyan mu a koda yaushe, especially masu son kallon fina-finan fassarar Indiya, Sultan, Algaita, Mega, Fikira da sauran kamfanunuwa daban-daban. A yau mun kawo muku wani fim, wato fim ɗin fatalwa ne, yanzu na gama kallon shi. Wani fim mai suna Tsumburbura. Wannan fim ɗin fassarar Algaita ne, kuma sannan labarin wannan fim ɗin labari ne a game da wani nakasashe wanda yake so ya ga cewa ya ɗaukaka, ko in ce burin mahaifiyar shi wanda yake so ya ga cewa ya ɗaukaka. Amma sai dai me, ita kanta mahaifiyar tashi ta riga ta mutu, imagination ɗinta yake a cikin ƙwaƙwalwar shi cewa tana raye. Kuma shi da kanshi ya kashe mahaifin shi, kuma shi da kanshi ya kashe gidan wasu 'yan jarida su ma suka kashe shi a nan, daga nan fa ya zama fatalwa. Labarin wannan fim ɗin labari ne mai cike da abubuwan cakwakiya. Jarumin ya kasance maƙaryaci ne, shi da tawagarsa, domin suna bayyana cewa suna zuwa gidan fatalwa suna yin aiki, suna kai mutane ziyara, suna abubuwa, amma duk abin da suke haɗawa na bogi ne, babu ɗaya na gaske a cikin shi. Wannan labarin fim ɗin ya samu ingantacciyar fassara daga kamfanin Algaita. Wato kamfanin Algaita dai kun san wane ne shi wajen fassara fina-finai, duk da cewa dai a yanzu fassarar tashi ba a yi da yawa, sai lokaci bayan lokaci. A yanzu mun kawo muku ɗaya daga cikin fassarar shi na fim ɗin fatalwa, duk da dai ba kowa ke son kallon fim ɗin fatalwa ba, wani yana son kalla, wani kuma baya burge shi. Wanda wannan fim zai burge shi, yi min magana ta WhatsApp ko kuma Telegram domin ƙwamushe kalla wannan fim ɗin akan farashi ƙanƙani mara yawa. Idan kana kallon wannan bidiyo a YouTube ne, za ka ga nan bana a cikin bidiyon. Idan kuma kana kalla ne a cikin TikTok, Facebook ko sauran shafuka daban-daban, za ka ga nan bana a cikin profile. Doka ka yi magana da mu ƙwamushe kallon fina-finan Indiya, Hausa masu kyau.